Mai sauraron mu kafin ci gaba da sauraron wannan bidiyo na shahararren jarumi Adam A Zango wanda yake cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Na maganar Lady da yake yi wato advertising. Za mu kawo muku magana akan auren jaruma Ummi Rahab wato jarumar masana'antar Kannywood wacce a kwanakin baya aka rika ganin cewa sun samu kamar matsala da Adam A Zango wanda kuma jarumin yayi magana inda ya ce sam kwata-kwata ba haka bane, yayin da kuma a yanzu hakan auren jarumar ake kokarin yadawa, ma'ana dai aurenta dalilin baba da ake zargi ya rabu da ita da kuma jarumi Adam A Zango. To a yanzu haka dai ga biki ya taho kamar yadda mutane suke ganin fatan alkhairi da ake yi a comment section na kowane layi. Ku saurari abin da jarumi Adam A Zango yake cewa game da bangaren Lady, sanarwar jaruma ta musamman. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adamu Zango. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa da jin waƙe-waƙen Hausa. Muna gayyatar ku zuwa bude gidan wasan Asiya Lady wanda za ta bude shi gobe a titin Yahaya Gusau da ke kusa da kamfanin shinkafa da misalin karfe 4. Kada ku bari a baku labari, shiga kyauta ne, don haka maza da mata 'yan masana'antarmu da kuma waɗanda ba 'yan masana'antar ba duka ana gayyatar mu. Sai kun zo. To mai sauraro, ka ji yadda ta kasance game da wannan al'amari. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna alamar subscribe tare da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora.